za a ce garin Allah ya waye ba likon ba su ga ba guri ne ba yara ma da sun tafi makaranta wanda zan aika je shagon ɗan lanzu ko zan samu ne sai a kai ba a taimako. La ashe ka je unguwar tsit kai jama'a kai Bala mai ganga na gode maka. Allah sani. ranka ya dade kai jama'a Barka da ya garin lafiya lau ya ayyuka. na ji ka kana waƙar shatan namu Wallahi tallahi nake biya ma. Ai mu can jiga yana mana kokari. Allah sarki Wallahi. ya jama'a to ya aikin Lafiya kana ya wallahi. mai gidan naka Wallahi tallaka wannan da Allah Allah ne sa kai. Mutum ka zo kana mai aiki. Hira kai ta wahala. me fa ban gane ya kai ta wahala ba Ai na gawa mutumin ne a hankali. shi ma yake wallahi na gaya ma ba a bari na Ɗan kaka. na'am Kashin jaje. Jaje. ya kai na zuwa ne Jaje inda ta yi baki zan siyo. ya ka wannan kuma Ba ka ta ce an kawo wa. okay kafin a gama abinci zan ya lemo zan ci waye zan yi waye Kafin a gama abinci. To ni barin kaga wannan yaro sha girgirmu almuri mai ruwan tatabaru ya zo ya ba kofar abu ne Kwarai da aniya. wannan yaro ina da mai kudu Ya bare ai lafiya lau ne ai na gaya maka tahi ka ƙara tare ko sun gama ki wa ai na ga maka amun wa alaikum assalam amun Ya wuni. lafiya lau Wani lafiya? lafiya kalau Ba kuwacin gida ma unguwan nan ba wani jima da zuwa ba. a ba ko ne sai da siga da. ya ina ganin gardi sun dare a gabana kana kiran wata bakuwa ba ni kokarin tambayar ka nake ce mace ne ko namiji ne to ne dai abin da ya wannan duniya Tsohuwa ce. Allah ne Daga tambaya sai cin. to yawa to yi tambaye Tambaya nake ana ke sai da ganyen shayi da siga. Allah sarki kin ga Malam ya kake taba ni. no yo ni da kaga in kaga wata ba na mutum da ta mai da na ga iko mata mata Tambaya sai ku dinga taba ni ko ya taba min yano. aba wani o yake ko menene kana da namiji garjeje da kai garjeje wannan kaza wallahi wannan ummata ta ne wannan ummata ta ne ba za ta yi gaba da wannan namiji ne kan gardi zindigi kai ka mai da kanka mace to an nake ƙara ga nace ma a kauye ke ya noma kunya 500 wancan katan to madalla ni dai ina nan ka karasa na ji kamar ana fam a gidan na kuma wannan aiki nake ko aika to shikenan ai mu gaskiya ko kai to mala sani to ya na barka lafiya madalla sai Allah ya ƙara hada to shikenan ka gaida min da Alhaji yawa madalla yawa bari in karasa wannan din nama tunda dai kai Allah ya haɗa ni Alhaji mutumin kirki Alhaji ya mutu ne kirki Malam kai ne kake cin mutuncin mutane ko? Wa ya je ka nan domin ka ci mutuncin?